Albishirinki yar uwa, yau fa shirin namu na musamman ne. Yau gani dauke da wani babban sirri, wato sirrin mijinki a tafin hannunki. Yadda zaki mallaki a tafin hannunki cikin sauki. Ku biyo ni cikin shirin. Har kullum ina sanar da ƴan uwa mata, women palo alkhairi ne ga mata. Dan haka ku kasance tare da ni. Masu yawan yin korafi sun aje number a comment section, ban yi magana ba. Ku yi haƙuri, abin ne yayi. Sanin kowa ne cewa idan dambu yayi yawa baya jin mai. Amma na saka namba ta ga tanan a saman kaina, saman profile ina. Ga dukkanin mai bukatar yi min magana, mutukar kai min magana ta WhatsApp an saka. Idan bukatar ka sanya ka a group, wannan shi yafi komai sauki. Zan turo maka link ka shiga group din. Number tawa ita ce kamar haka: 0902696938, kamar yadda sama. Mu shiga cikin gundarin shirin. Yan uwa, yau na kawo muku sirrin mijinki a tafin hannunki nake so na ce. Na san cewa yanzu kin tattara hankalinki, kina jira ki ji me zan ce miki. Zaki yi tunanin ki hada waccan saiwar, ko ki rubuta wasu ayoyi, ko kuma ki yi wani abu da zai mallaka miki mai gidanki. To abin ba haka yake ba. Wannan sirrin shi yafi komai sauki, ba shi da wahala, kuma ba sai kin nemo komai ba. Zauna ki ji shi da kyau, ke da kanki zaki aiwatar da abinki. Yar uwa, ba cire girman kai. Kin zauna da mijinki kin masa tambayoyi kamar haka. Tambayoyin da zaki masa shine: shin menene yafi so a rayuwar shi ta duniya? Me yafi sha'awa a rayuwarsa ta duniya? Me yafi so a yi masa a rayuwarsa ta duniya, musamman a bangaren zamantakewa da ƴa mace a matsayin matarsa? Subhanallah. Yar uwa, kin taɓa gwada waɗannan tambayoyin? To mu aje su a gefe. Idan ma ba za ki iya tambayar ba, saboda na san cewa akwai mata masu girman kai, akwai mata masu ji da kansu. Kin taɓa gwada wannan sirrikan? Tsaftarki da ƙamshin jikinki, ki kiyaye su da kyau. Haƙuri da juriya. Ki kiyaye haƙuri da juriya. Matuƙar kika zama mai haƙuri da juriya, irin ku ne za ki ga maza suna cewa duk abin da ne mata ba ta ɗaga kai ta kalle ni. Ranar da ya je ya ga wata matar, ko kuma ya kwaso wata ya kata cikin gidan, ta kasa haƙuri da shi, sai a ga ke yanda yake miki, ita ba haka yake mata ba. Sai ki ji ana cewa ta mallake shi, wallahi a tafin hannunta yake. Bayan haƙuri da juriya, sai iya girki da kula da gida. Ki iya girkinki, ki gyara masa tukunya, sannan ki iya kula da gida yanda komai zai zama abin gwanin sha'awa cikin farantawa. Na gaba shine fahimta da magana mai daɗi. Kin ga tausasa harshe? Kin ga iya kalami mai daɗi? To wannan anan duka sirrikan ki suke, domin ku anan ne zaki lallaba shi. Idan wani abu kike bukata ki samu, idan wani abu kike so ya miki ki samu, idan so kike ki shawo kansa, duk ta hanyar tausasa harshen ki zaki samu. Sai ki ji ana cewa komai ta sa shi yayi yake. Ina wannan ai ta mallake shi, ya mallaku. To fa harshenki ne kadai zai miki wannan gagarumin sirrin. Shine gagarumin asirinki na wannan mallakar wannan bangaren. Abu na gaba shine soyayya da shagwaba. Yar uwa, koyi shagwaba. Yar uwa, koyi nuna soyayya. Magana kadai idan zaki masa, ki tabbatar cewa kin tsarmata da wata kalma ta soyayya, wacce za ta sanya ya juyo ya saurare ki, ya fahimci maganar da kyau. Sannan ki yi magana cikin shagwaba, kina mai marere cewa, kina mai yin ta a cikin nuna rauninki a matsayinki na ƴa mace. Ko da za ki iya, ki nuna ke ba za ki iya ba, sai fa ya taimaka miki. Yar uwa, gwada wannan sirrin. Abu na gaba shine kula da kanki. Tafa. Yar uwa, ki kula da kanki. Ki kula da kwalliya, ki kula da gyaran jikinki. Kada ki taɓa yin sakaci da duk wani abu da kika san cewa wannan wani abu ne da za ki gyara kanki da shi, wajen kwalliya ko wajen gyaran ciki da wajenki. Idan na ce ciki da waje, ba sai na zauna ina feɗa biri har wutsiyarsa ba. A'a, ina nufin ko ina ya sami gyara bakin gwargwado. Abu na gaba shine kula da dangin shi. Yar uwa, kulan masa da dangin shi, domin ke ma ya taya ki kula da naki dangin. Da yawa mata sukan ɗauka cewa idan na aure shi to fa sai na raba shi da ƴan uwansa. Ni kuma ina so ya kula da nawa. To ta ina? Ai yanda